action to sai ki shiga kawai. Barkanki da shigowa ranki ya dade. Barkanku. Ina Durka yake? Tun ɗazu nake ta neman sa a waya ban same shi ba. Ina ya shiga? Mu ma ba mu san inda ya shiga ba. Amma kuma dai ga sako an kawo a baki. Gaskiya ranki ya dade kanki yana kawo wuta wallahi. Action. Ga wannan sakon an kira Ku dai ku kasance cikin shiri kawai. Da zaran aiki ya taho zan kira ku gabaki ɗayan ku. Sai mu koma can gefe domin mu raba waɗannan kuɗaɗe kamar yadda muka saba. Sai mu koma can gefe mu raba wa'innan kuɗi kamar da muka saba ko? kenan. An gama. Mu ji. Saɗin yawa ya yi to kuma. Ne suka ta Alhaji masu ya dawo. Alhaji ne ai na farko. Alhaji. Allah ba su wani ya bani wai sira Allah ɗauka mu. Gashi nan ana yi da na ruki. Shiga ma on set din fim din Duniyar Sama. Yusuf, me za ka ce? Hafizu ba ne na wani lillahi mun ɗauki wannan aiki kuma na tabbatar ya yi kyau. Muna fatan nasara gaba ɗaya. Masoya a saurare mu a cikin shirin Duniyar Sama. Me ka ce? Ina fatan a cikin shirin Duniyar Sama.